ai ta dole idan ba a yanka jajiki wai ga. Akwai mutanen da ke da naci a ɓangaren so da ba su ganewa, ko ana ruwan guguwa da iska a ɓangaren so da sun yi nacewa. Gobara a ce za ta ƙona ruhinsu, so a kan san su ba su canjawa. Wasu lallai suna da naci da san jiki nasu kuma kamar kyanwa. So ba don kuɗi ake yi ba mulki da nuna ƙarfi ba zai maganin larura ba aikaka ta roga ba wai ai salo na izawa, ko ai muku haɗin gida duba, ko asiri ba za ya ɗorewa, ba za ya ɗorewa, faruhi ba za ya karɓawa, sasarin so ba za ya tsinkewa. Rabba Allah ke haɗi duba, amman wasu ba za su gane ba. Shi fa so kun ji uwa, so in ba shi da damuwa, ko kada da kifin cikin ruwa, in babu ruwa ba su rayuwa. Ko mutum idan ba ya shan ruwa, ko abinci to ba ya rayuwa. Mai da so fatak ne ake kawa, in ko babu shi a yi zautuwa. So a sashi dangin larura, dan kuma a yi masa gadara, sai ya sa mutum ya yi tsirara, ko ya sa ka duka da gora, ko ya je ya aika ka kwara, kai bulayi kuma kai asara. San zuciyar ka bai maganewa, komai kace ba za ta yi hawa ba, kallo ba za ta mana arziki ba za ta daina yi maka tsanawa. Sanda ba a yi maka kafarga, in kaki za ka jingini da danga, tamkar bal da gola a raga, yaƙi anai a fili na daga. Ci so idan ma a yanka to na fi so ka gane ka farga, gane ka farga, gane ka farga, gane ka farga, ka farga, ka farga, ka farga, ka farga.